Mai sauraro, kamar yadda magoya bayan shirin fim labari na suke kan ci gaba da bayyanawa da cewa wannan fitaccen jarumi wadda aka fi sani da suna mai nasara a cikin shirin fim labari na, duba da cewa ya sallame Lawan a cikin shirin fim labari na, yadda yake bayyanawa da cewa shi ma dai kuma ci gaba da cin gashin kansa. Kuma gaskiyan bayani, kamar yadda dai Jamila ta nuna, hakan ma bai gamsar da ita ba, take ci gaba da haɗa tugu da wasu a gefe. To a gaskiyan bayani, wannan shirin fim na labari na fim ne wanda yake dauke da wasu abubuwan da yake kayatar da al'umma gaba daya. To mai sauraro, kamar yadda dai akwai da yaushe ake sake muku wannan fim mai suna labari na duk bayan sati, duk bayan juma'a kenan. To kamar yadda dai Aminu Saira ya fito kan ci gaba da wasu maganganu a game da wannan shirin fim na labari na, duba da cewa yana nuni da cewa gaskiya yana godiya, amma kuma akwai wasu abubuwan da ake masa wanda gaskiya baya jin daɗi. Kamar yadda dai wayansu manema shirin fim labari na, kamar yadda dai wasu suke kwamushe wasu abubuwansa da dama suke daurawa a social media. Duba da hakan yana kan ci gaba da wayanin da cewa bai kamata ana masa haka ba, duba da cewa kuɗi suke kashewa kuma tukunan su wannan shirin fim na labari na. Bai kamata a ce mutum haka yana kwamusan kayan su yana daurawa a social media ba. To a gaskiyan dai bayani, masu sauraro, dan Allah da mu so da dan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Kafin mu sake muku cikakkun rahotannin, dan Allah da mu so da ku sa da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka. To mai sauraro, ga dai cikakkun rahotannin namu kamar haka, yadda dai a kullum da ake kan ci gaba da jan hankalin manya-manyan jarumtocin da suke cikin masana'antar Kano gaba daya a game da dan Allah a daina fim inda ba, kuma a ci gaba da kwatanta fim kamar irin da Aminu, babban darakta Aminu Saira yake kan ci gaba da bayyanawa. Duba da yadda dai gashi dai shirin fim labari na ba wata daba a ciki, amma ka duba yadda ta karɓuwa duniya ake kan ganin ta ba tare da wani wuka ko bindiga ko kuma wani mashin ba. To don haka mai sauraro dai, a gaskiya dai Aminu Saira ya karba jinjinan yabo, duba da yadda dai mutanen da dama ake jinjina masa da dama, kuma har wani bature ma ya bashi wani kyautan da ya kai da gaba ɗaya ta zaga duniya gaba ɗaya ana haskakawa. To mai sauraro, dan Allah dai anan ne za ku dakace mu, duba da idan dai wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka. Dan Allah da mu so da ku sa da mun ku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka.